gwaninsa ki ma rike naki ya zama mai karko zan so da ki amsa ki san baɗi ba rai baya da daɗi. Soyayya zan so da madamki amanar juna na riga na saki ke kadai da yawa kurmi kalbina kamar ki garin aiba ba ke kadai cilo a gurina alkawari na dauka dan shirin ni zan cire ki a raina. So da ki amsa ki san faɗi ba rai baya da daɗi. Ni ba na san ka ban yi ma hurmi a cikin zuciya ba. Ni ka bar mamina ba zan iya sa ka cikin raina ba. Da ma zan samu kuka a ciki in babbar mama. Ban so in ganka da ma ka sani ka daina biyata. Wasa kofar fadar zuciya ki cire mini kwaɗo bulalar soyayya har kawai da zuciya ta yi raɗo na sallama kaina gare ki daure ki cire ni a raina. Ni ban ƙaunar ka ban san saka dinga shiga lamarina zan so da ki amsa na san bada bari baya da daɗi. Daure ki amsa min soyayya ce na zo da ita ni kan san kina zauto akan ki zai iya lasauta ki ce ginshiƙin raina. Ni ban ƙaunar ka ban san saka dinga shiga lamarina zan so da ki amsa ki san baɗi ba rai baya da daɗi. zancen soyayya babu shi ni da kai kuma har abada. Ban zahar hobi kai da su a garin kun zama guda. Da a ce in so ka bai gara biri ba kuma gada. Da zan samu dama ni ce zan ƙara saka ka a rana. Ki gaya mini yanzu na je in kawo. Ina da bukata yar kaɗan ce kuma bai shawar kallo. Wasa za ka yi min in ka kware ni zan yi maka gwalo. Zan ansa su taro mata da maza yara yan kallo. Dan faɗa mani in ji wasa rawa ce ko kuma kwallo. A'a ba su ne ba waɗannan ba su da shawar kallo. Mu je gadar ɗan bushiya daga nan asabar ta kasallo. Ka zo a saitin dutse sannan kuma kanka ka sallo. In kai haka zai shiga shauƙi sai ka turo ai mana aure. Kowa da gwaninsa ki ma rike naki ya zama mai karko zan so da ki amsa ki san baɗi ba rai baya